Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Maraba da zuwa Ummu Malik Trado Medicals. Ku biyo ni mu tattauna akan kiwon lafiya, cuta da magani a gargajiyance, da yadda addini ya zo da shi, da kuma yadda ilimin zamani ya zo da nashi tsarin. Lafiya ta kasance mafi muhimmanci a cikin rayuwar mutum domin dukan al'amuran ɗan adam na yau da gobe suna daidaituwa akan doron ingancin lafiyarsa. Ma'ana lafiya tana faɗaɗa zuwa lafiyar gangan jiki, hankali, ruhi da zuciya. Idan har aka samu matsala a ɗaya daga cikin waɗannan to lafiya ta taɓu. Kishirwar samun ingantacciyar lafiya da magance cuta ya sa mutane cikin ruɗani. Akwai matsalar samuwar sabbin cututtuka, bijirewa cuta ga magani, ta ci barkatai a sana'ar magani da sauransu. Cuta tana kama mutane maza da mata, yara da manya. Wani lokacin akan kasa gane kan cuta har sai ta galabaitar ko ta kusa kai ga yin kisa, sannan ake iya gane ashe cuta kaza ce. Wani lokacin zaka ji ana cewa wannan ba cutar asibiti ba ce, ku nemi maganin gargajiya. Wani lokacin kuma ka ji an ce wannan cuta ba ta maganin gargajiya ba ce, gwamma ku je asibiti. Wani lokacin kuma sai ka ji an ce ai wannan cuta sai dai a koma ga Allah, a je a yi na Islamic. Da yawan mutane sukan yi tsalle-tsalle tsakanin maganin gargajiya na zamani da kuma na musulunci. Mun yi kudirin samar da wannan tasha ne ta Ummu Malik Trado Medicals Limited domin tattauna al'amuran da suka shafi magani, lafiya da kiwon lafiya a cikin al'ummar Hausawa, ƙari da duba da yadda aka fahimci cuta da yadda ake maganinta ta ɓangaren nan uku, wato gargajiyance, addinance da kuma zamanance. Manufar mu fito da gaskiyar lamari akan yadda kowane ɓangare ya fahimci sanadin rashin lafiya, yadda cuta take shigar mutum, rigakafin kamuwa da cututtuka, rigakafin cututtuka da kuma magani da yadda za a inganta lafiya. Burinmu mara lafiya ya san hakikanin cutar da take damunsa, ya kuma san inda zai je wurin neman magani. Da fatan kun ji daɗin sauraron mu, kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamun sannan nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya da farin ciki.